Barka da kasancewa da ɗan albarka TV. Domin samun shirye-shiryen mu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Dalilin da suke sa wasu 'yan mata ke rasa mijin aure da wuri. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barka da kasancewa da mu a wannan shiri na musamman domin masoya. Girman kai da ruɗin duniya yakan sa idanuwan 'yan mata su rufe, wasu su rasa gane inda suka dosa, har su rasa wanda za su zaɓe su. Ba wani abu bane yake jawo hakan illa karance-karancen littattafan Hausa da yake da matuƙar tasiri a cikin zuciyarsu. Da yawa a yanzu sun ɗauki buri mai girma sun ɗaura wa kansu, ko kuma mace ta ƙudurci cewa lallai sai mai kuɗi saboda mijin ƙawarta ko saurayin ƙawarta mai kuɗi ne. Wasu kuma su ƙudurci cewa su ba za su auri mai mata ba. Wani sa'in har iyayensu kan ba da gudunmawa wajen zaɓen ruwan ido. Wasu kuma sun fi son ɗan ƙarya, wai shi gaye mai ƙararrakin ya je Dubai, London, alhalin ko Kano bai taɓa zuwa ba. Da zarar mai addinin ilimi ya zo sai a ce bai waye ba. Waɗannan suna sa 'yan mata su rasa mazajen aure da wuri. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.